Wata sabuwa jarumar TikTok wato Babiana ta je jihar Bauchi gidan su Nafi'u wato matashin da aka zargi Hafsat Cucu da kashewa. Ta ba su haƙuri kan ƙazafin da aka rinƙa yi masa bayan kashe shi. Wanda yanzu haka za ku iya sauraron abubuwan da ta faɗa da ta ji. To assalamu alaikum al'ummar musulmi. Ni ce dai taku Babiana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe. Wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki na yi cikiya sau da dama na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da 'yan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba a matsayinmu na mutane wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba. Duka muka rufe idonmu muka rinƙa yaɗa jita-jita da sharri, don wannan sharri ne muka yi wa mamaci kuma ba mu san gaskiyan abun ba, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage na sharri na ɓatanci duk muka yi wa ɗansu wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu. Na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na sami iyayensa ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba, asali ma sun karɓe ni a matsayin 'yarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u. Sannan kuma shari'ar da ake yi a duba a yi musu adalci, saboda mutanen nan tun da aka kashe musu ɗansu har rana mai kamar ta yau wallahi ba su samu kwanciyar hankali ba. Kullum a cikin hawaye suke da alhinin ɗansu na kirki da yake son su yake ƙaunar su, suke hutawa suke jin daɗi da shi, an kashe musu ɗansu tilo, hasken idanunsu, kuma sannan har yanzu a ce an dake ka kuma a hana ka kuka, ba a yi maka adalci ba. Dan Allah dan Annabi masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, waɗanda duka suke da hannu a cikin wannan kes ɗin, dan Allah dan Annabi a duba a yi wa Nafi'u adalci saboda iyayensa su samu hankalinsu ya kwanta. Babu ɗan adam ɗin da ya ji zabin a yi mai irin abin da aka yi wa Nafi'u kuma sannan a ce ba a bi mai haƙƙinsa ba. Babu shi a rayuwa. A duba Allah, a duba za mu mutu inda Nafi'u na ya je, dukanmu babu wanda ba zai je nan ba. Babu wanda ba zai je nan ba. Kuma mutane da kuka fito kuka yi Allah ya wadai, dukanku ku nemi gafara kafin lokaci ya ƙure maka. Idan ka yi wa mutum laifi ba wai kashi ba ne kamar yadda wasu ku suke gani kashi ne, ba kashi ba ne ba. Ka san ka yi wa mutum laifi, ka mai ƙazafi, ka fito ka ba shi haƙuri, kai ma za ka samu salama a cikin zuciyarka. Wala Allah baka san mutumin nan kusancin shi da Allah ba, to ka fito ka sauke wa kanka nauyi, shine kawai. Wanda ya san yana da hannu duka a yaɗa jita-jita mutuwan Nafi'u, ai shi tashi ta yi kyau. Wallahi na zo mahaifiyar shi tana kuka tana gaya min alherin ɗanta, mahaifin shi yana kuka yana gaya min alherin ɗansa, sai kai da ba abin da ka haɗa da shi ka zo ka yaɗa jita-jita da sharri a kansa. To a yi ƙoƙari a nema wa Nafi'u haƙƙinsa, saboda shi ma ya samu ya sami salamin a kabarinsa, iyayensa su samu salama, saboda mutanen nan suna cikin tashin hankali. Ba a yi musu adalci ba, a dage a yi musu adalci, a nema musu 'yancin, a ƙwatan musu kuma 'yancin a matsayinsu na iyayen Nafi'u. Na gode.